أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah isa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar juma'a 13 ga watan Sha'ban Shawwal Hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 5 ga watan Jun Miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu Fatir karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 436 a kuma cikin aya ta 14 fadan sa madaukakin sarki in tad'uuhum la yasma'u du'aakum wa law sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir wanda a yau ma za mu tashi akan wannan ayar ne insha Allah ina lafiya ya jama'a insha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam in kadahu hum la ولا ينبئك مثل كبير نعم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد نعم إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة لا يملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربي نعم إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكي فإنما يتزكي نعم وإلى الله المصير جزاكم الله خيرا الله تعالى yake karantar da mu halaye da ƴan wuta za su samu kansu a ciki ranar gobe kiyama wanda idan sun shiga matsi ko tsanani yayi tsanani Allah ke gaya mana to su mushrikai ba su da wata madogara ba su da wata hujja mai kwari ba su da wata madafa da za su iya kare kansu da ita waɗanda suke ƙoƙarin bauta kuma da bayan Allah ba su iya amfana masu komai Allah ya ce ka gaya masu in tad'uuhum idan har kun kirayi waɗannan allolin naku gumakanku na ƙarya la yasma'u du'aakum ba ran da za su ji kirin da kuke masu
walau sami'u bisa kaddarawa ma dai dade a ce za su ji ainihin kiran naku mastajabu lakum da ba za su karba maku ba ko sun ji din ba za su iya amsawa ba saboda me an dora musu matsayin da su kansu sun san yafi karfin su kuma Allah ya ce ka sani wa yawmal qiyama ran da kiyama za ta tsayu yakfuruna bi shirkikum za su kafirce ma tarayya da kuka yi da su wajen bauta za su ce ba su karba ba ba su yadda ba ba su kuka bautawa ba Allah ya ce wannan labarin fa da ake baka labari ne wanda masani ke baka labari shine Allah idan kuma ba Allah ba babu wanda yake baka labari irin labarin da Allah zai baka shine wala yunabbi'uka mithlu khabirin babu wani wanda zai baka labari kwatankwacin wanda yake masani Allah ma'ana idan Allah ya baka labari babu wani wanda zai baka labarin da ke kama da na Allah mun fahimci abin wala yunabbi'uka mithlu khabirin wala yunabbi'uka babu wani wanda yake sai baka labarin da zai yi daidai da mithlu khabirin kwatankwacin labarin da masanin abun zai baka labari wanda shine Allah shi Allah shi ya sarrafa ya san bude ya san zahiri ya san badini ya san sama ya san kasa dukkanin abin da ke can da kuma nan da can Allah ya san su ma'ana can kafin a yi duniyar nan cikin duniyar nan gaba inda duniyar za ta tunkara Allah ya san komai to shi Allah babu wanda ya kai shi sani shine ke ga maka wala yunabbi'uka mithlu khabirin babu mai baka labari kamar yadda masani Allah kenan zai baka labari duk wani labarin da za a baka in dai ba na Allah bane to akwai shakku cikin sa shi kuwa Allah in ya gaya maka qata'an shakka babu zancen gaskiya ne sai Allah ya kira duniya baki daya ce ya ayyuhan nas ya ku mutane antumul fuqara'u ila Allah lalle kudin ku ne mabukata zuwa ga Allah babu wani mawadaci sai Allah wallahu al-ghaniy wa antumul fuqara Allah din shine mawadaci ku din matsiyata ne matalauta ne ba ku da komai a duniya ba ayi wani makhluki da zai ce ya wadatu da abin da ke wajen Allah ba daidai me kowa da irin mas'alarsa kowa da irin damuwarsa kowa da irin bukatarsa kuma kowa da irin roƙon da yake yi lokacin da wani ke ta roƙo kwana yake tsaye Allah ya bashi mata shi kuma wani na nan tashi ce ta addabe shi addu'a yake Allah ya kawo ranar rabuwa wallahi ko ina ga maka wannan addu'a yake Allah ya raba shi da fitinan nan Allah ya raba shi da wannan fitinar ta ishe shi rikicin safa daban rikicin rana daban rikicin dare daban lokacin da wani ke ta'addu'a ya daga hannu yana kuka yana zubar da hawaye cewa yake Allah ba ni da wani kuma na nan nashi ya addabe shi addu'a yake Allah ya kawo abin da zai yi ajalin dan ya zamto bai da rayuwa ya fi samun natsuwa shi ya mutun ya fi samun sauki nike ji kila haka ne kowa da irin bukatar da yake da ita a wajen Allah wani lafiya yake nema wani zaman lafiya yake nema wani kudi yake nema wani kuma a'a matsayi ko mulki yake nema wani kuma yana kan mulki amma ya rasa ya zai yi kowa da ka gane da irin matsalar da ke damun sa akwai irin roƙon da yake wa Allah shi yasa yace ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah ya ku mutanen duniya ku din fa ku ne mabukata zuwa ga Allah shi Allah baya bukatar komai a wajen ku wallahu huwal ghaniyul hamid lalle Allah shine al-ghaniy godajja mawadaci al-hamid kuma godaje ko ka gode masa ko karka gode masa tuni gode wa kansa yace kuma ku sani in yasha idan Allah subhanahu wataala ya so a yau ba wai sai gobe ba yuzhibukum sai ya tafiyar da ku kwata ya share duniyar kakkaf wa yati bi khalqin jadid yazo da wata halittar sabuwa gadagal yazo da wata halitta sabuwa mene gadagal in ya so yau sai ya tafiyar da duniyar mutane ya kawo tsuntsaye ya ce su kadai yake bukata su rayu idan Allah ya so yau sai ya share mutane kwata ya aje raquma ce su kadai za su yi tahaukansu in ya tafi sai ran da aka je heran da ya gaji kai ya ta kara gaba ka san shi raqumi na daga cikin dabbobin da
ba sa zuwa kiyo su je su dawo eh shi inda ya tafi to ana buƙatar ya dawo to aje a taro shi aje a kebo shi amma wai raƙumi ya gama kiyo ya dawo gida ha ba dai raƙumi ba to in Allah ya so sai halici raƙuman raƙuma me za a ce kenan raƙuma raƙuma ko raƙuma ya zuba a duniya ce su kadai ke buƙata su rayu in ya so zai iya haka ba wani abu bane mai wahala a wajen Allah idan kuma ka kalli wata fuskar abin ma da Allah yake cewa in ya so zai yi to ya ma riga yayi in ya sha yuzhibkum in ya so sai ya tafiyar da ku wa yati bi khalqin jadid ya zo da wata halitta sabuwa gadagal to ya riga ya faru ai waɗanda aka saukar da ayar akan su suna ina Allah ya tafiyar da su ko bai tafiyar da su ba ya tafiyar da su yanzu mu din wata halitta ce sabuwa gadagal mu yanzu da muke karanta sakon a yanzu iya gudun mu nan da shekara 700 Alhaji shekara 700 jikan kama babu ka gane ai shekara 700 jika babu shi saboda kai kanka iya gudun da zaka yi dai nan gaba iya gudun ka shine ka ƙara 100 Alhaji duk wanda ke cikin masallacin da aka ci na gaba ya ƙara shekara 100 an samu damuwa fa saboda quality din ne ba irin na da bane dan lokaci ne takaitacce Allah zai tafiyar da wata halittar ya kawo wata duk lokaci bayan lokaci Allah na yin canji yakan yi zubi sabon zubi gadagal Allah ce ma zalika ala Allah bi aziz wannan fa ba wani abu bane gagararren abu a wajen Allah abu ne wanda yake mai sauki ya ma aiwatar kuma ku sani kowa yayi ta kansa nafsi nafsi kowa yayi ta kansa karka sauraro wani kar wani ya rude ka ya gaya maka ranar kiyama zai saka aljihu kar wani ya rude ka ce ranar kiyama za a daga ma carbi ka rike tuta kar wani ya rude ka ce ranar kiyama mala'ika wani zai cuce zai cece ka kar wani ya rude ka ce maka ranar kiyama annabi wani zai cece ka ko zai karbe ka wane ne mai karban shine Allahu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya turo sa dai ya kasance mai ceton duniya baki daya duk wanda ya karba da'awa ya karbi sako na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi aiki da shi ya samu ceton annabi duk wanda yayi rejecting na da'awar annabi ya ki karban da'awar ya ki yin aiki da da'awar har ya mutu a haka to ya rasa ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam babu ran da manzon Allah zai cece shi ranar gobe kiyama babu ranar ka ji abin da Allah ke gaya maka wala taziru waziratun wizra ukhra wata mai daukar nauyi ba ta iya daukar nauyin wata ranta daban bari ka ji furgicin kiyama yadda yake anan gidan duniya akwai kawaici akwai yakana akwai sanin ya kamata ada idan an gaba baya tawo da kaya za a je a karba amma yau wallahi ka tawo da kayan danka ma sai ka ce wai dan litiba ka ansa wallahi na ga danka da kai fa sai ka ce wai dan litiba ka karba kayan nan sannan yazo ya karba ya ce to ai shikenan ma ba kayan ne da nauyi da ko makoci za a gani a ruga da gudu a je a karbi kayan to bari ka ji yakana da ake da ita a da ko a yin yanzu ma idan kana da abin hannunka an ga ka taho da kaya a karba eh ka dai san dai yanzu dai ba ta yi wa Alhaji Dahiru mangal ya taho da bakalle da a hannu ka kula bakalle da a hannu ai na ga maka ko takalmi bai rikewa takalmi wannan yana kwabe wani zai dauka ya rike a hannunsa wani ya makale a hamata idan matsayin ya kai matsayin ma waya ma wannan taka ba a rikewa mai rukon waya daban idan an kira ce ran kai daɗewa ne yake kira a ce kyale shi kuma an kyale shi shikenan an gama ce ran kai daɗewa ne ke magana ce ba ni shi nan ka gane ba ni shi ya ɗauka ya magana kar ka ɗauka wai kiran da kai ba su gani ba sun gani baka isa da gawar ka bane kawai illa iyaka to anan gidan duniya ne wani ke ma wani alfarma ya dauke masa wani nauyi a lahira babu wannan wa in tad'u musqalatun ila himliha
Allah ya ce da wata mai dauke da kayan nauyi za ta kirayi wani zuwa ga kayan da take dauke da shi cewa dan Allah taimaka rage min kayan nan. Allah ya ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a dauki wani abu ba daga cikin kayan da wancan ran take dauke da shi. Walau kana za qurba, koda ko wanda aka kira din aka ce yazo ya taimaka ya dauka din, koda ma abocin kusaci ne, koda danka ne ba zai dauka ba, koda mahaifinka ne ba zai daukar maka ba, koda matarka ce ba za ta daukar maka ba, koda mijinki ne ba zai daukar maki ba. Ballantana kani kowa, ka gane ai wanda galibi za ka ga ma tsama ake tsama tsakanin me yayyen da kannin tsama ake galibi. To waɗancan da ake ganin kima su ko daraja su, Allah ce ba za su iya karbawa ba ballantana waɗannan. Wanda mu kula da halin da muke ciki yanzu, mu kula da yanayin da muke ciki yanzu, ɗan uwa mu ji tsoron Allah mu ƙara kyautata alaƙar mu tsakaninmu da matanmu, mu tausayawa matanmu mu ji tsoron Allah, mu zaunar da su mu tarbiyantar da su su baiwa ƴaƴansu tarbiya. In dai an ce kana da mata, wannan matsalar ta je ta dawo, in dai an ce kana da mata kuma har ƴaƴa sun shiga ciki, to ayi ta hakuri da juna. Ayi ta hakuri da mene? Juna. In har ka rabu da wannan matar, to ba za ka taɓa samun wacce za ta iya rike maka ƴaƴanka tamkar uwarsu ba. Yanayin da ake ciki kenan, abun ban takaici, abun mamaki. Wani ke auren matarsa, sun haifi ƴaƴa kwatsam, Allah ya kashe wannan matar saboda auren ya yi daɗi, zama ya yi daɗi, ga kuma yara ƙanana. Sai aka ɗauko ƙanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, aka aura masa saboda me? A ji daɗi, ya rage raɗaɗi, kuma ta riƙe ƴaƴanta. Ko ba haka ba? Ta riƙe mene? ƴaƴanta, ƴaƴanyarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma saboda tsabar fitina da rashin sanin ya kamata na wasu matan, waɗannan ƴaƴan da yadda ta haifa ta mutu ta bari, wallahi gidan gagara sai aka ɗauke su aka mai da su gidan kakarsu, sai dai can aka rike su. To duk yadda za a yi, ɗan uwa a yi ta haƙuri, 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 haƙuri. Ka ga mace, wallahi billahi, idan ka tarbiyyantar da mace dubu ko miliyan, in dai baka yi aure ba, to baka san matsayin mace ba, baka kuma san matsalar mace ba, ba kuma ka san damuwar mace ba. Duk abinda za ka faɗa akan mace hayaniya ce, rububi ne. Ba ka san hakikanin wace ce mace, sai ka aure ta kun zauna, ka ba ta ci da safe, ka ba ta ci da rana, ka ba ta ci da dare, ta nemi sutura ka mata, za ta buki ka ɗauki kuɗi ka ba ta, duk abinda take bukata ka mata, rana ɗaya ta tsine maka tun daga sama har ƙasa. Wallahi in ta tashi maka sak, za ta maka ina ga maka sak daga sama har ƙasa. Ka gane ai? Saboda haka ƴan uwa a yi ta haƙuri, mata ƴan haƙuri ne, sai da juriya. Sannan a riƙa zama ana tattauna matsaloli. Idan baki baya haɗuwa, to dole matsaloli su dinga shiga. Galibin mu mun ɗauki matanmu matsayin wasu ababe ne kawai na haja. Idan buƙatuwar mu ta taso mu neme su, idan mun biya buƙata su koma gefe. Ba kuma haka ba ne. Matarka sahibarka ce, sahiba kuwa duk aka ce sahibi, yana buƙatar a zauna a tattauna shawarwari da matsaloli. Ya za a ƙulla, ya za a kwance? Galibin mu ba ma waɗannan da matan mu ba ma haka. Mata ma ba ɗauke su ababen shawara, wai ba a shawara da mace. To wannan shine abin da ya jaza matsalar gagaruma. Saboda me mun mai da su gefe? Abin da ya kamata mu nuna musu na tausayi ba mu tausaya ba, taimako ba ma ta taimaka musu, agaji ba ma musu, komai mun aje su gefe. To dole su ma in suka tashi karta rashin mutuncin su yadda ya dace da su. Saboda ƴan uwa mun yi hattara, sai mun yi taka tsantsan, sai mun kula. Allah ta'ala ka dafa mana, Allah ya gaya maka ranar kiyama, idan har ka kuskura ka je da dakon zinubi ko laifi, to duk wani wanda za ka kira ya agaza maka ba zai iya ba. Idan da mahaifi zai iya taimakawa ɗansa, da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam
ya taimakawa ɗansa ya tsamar da shi daga azabar Allah. Idan da da zai iya taimakawa mahaifinsa, da Annabi Ibrahimu ya taimaki babansa Azara, ya raba shi, ya kare shi daga azabar Allah. Idan da miji zai iya kare matarsa ya bata kariya daga azabar Allah, da Annabi Nuhu da Annabi Lut sun bayo matansu kariya. Idan da mata za ta iya baiwa mijinta kariya saboda an yi zama irin na soyayya, da matar Fir'auna ta bashi kariya. Amma dukkanin waɗannan ɓarayoyin ko ɓangarorin Allah ya ga maka ba sa tasiri, ba sa aiki ranar gobe kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ka kula da kyau, saboda haka kar ka yadda wani ya ruɗe ka, kar ka yadda wani ya ja hankalinka ya raba ka da imani na haƙiƙa. Dan uwa, dage bautawa Allah bakin iya abinda kai, bakin abinda zaka samu ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Lalle abin sani kawai, kai din kana gargadar waɗanda suke jin tsoron ubangijin su a fake wa qamus sala, kuma suka tsayi da sallah. Suka tsayi da mene? Sallah. Sallan nan sunanta sallah. Duk wanda ya zo ya ga maka sallan nan raka'a ɗaya ce, raka'a ɗaya ce, to ƙarya yake kirista ne. Ina ga maka wannan, wanda duk ya gaya maka sallan nan ɗaya ce kirista ne, kuma mu riƙa bita da bin diddiƙi, mu riƙa bita da bin diddiƙi, sani idan an kawo mana batutuwa mu riƙa zauna mu bi su sannu a hankali, za mu gane ainihin gaskiyar zance. Ɗan tsakanin nan akwai wani abu da ya faru, akwai wani abu da ya faru. Wani bawan Allah yana tare da matarsa, amma kwatsam sankara ta shige shi, sankara ta shigar, sankara ta shige shi ta huda shi. Kwatsam ya ce matar, to an fa gane sallan nan fa ɗaya ce, sannan kuma ba al'asar, aljanu babu, mala'iku ma babu. Suna kuma tare, duk iya yadda za ta yi abin ya ci tura, duk iya yadda abin ya ci tura, abin ya za a yi. To tana da ‘yan uwa, ta gaya masu a ɗau mataki, su kuma suna kallon kamar anya auren ne, ba ta so so take a kashe auren shi. Kuma da an kira shi aka ce wai dama wai da gaske ne kaza, ya ce ƙarya ne. Ɗaya ma ƙarya zai faɗa, ai munafukai ne ai. Waɗannan su ne ainihin tantagaren munafukai da kake ji ana bayaninsu. Idan suka zo ba su taɓa gaya maka wannan shi ne ra'ayinsu, ba su taɓa gaya maka tafiyarsu kenan, ba su taɓa gaya maka tunaninsu kenan, a'a za su yi ƙoƙarin da za su yaudare ka, su raba ka da addini na haƙiƙa. Don an kira shi an ce da shi kaza, sai ya ce ba haka ba ne, kawai ƙarya take yi. Haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, ƙarshe dai ƙarau. Ka san shi ciwo in ya ciwo, in ma ba ka kai mutum asibiti, shi zai kai kanshi asibiti. Ita da kanta, ya akai ban san yadda aka yi ta lalubo ni ba. Tambaya gare ta da Allah, gashi gashi. Don aka ta mahimmanci kaza, aka ta mahimmanci, na ce kai ƙarshe dai wake wa ina kike ma dai tukuna. Wace jaha ta ce Katsina? Katsina wani yanki? Cikin Katsina, wace anguwa? Nan kaza. Nan kaza, ka gane ai. To shi mijin naki na zuwa nan makarantar mu da yana zuwa, amma yanzu ya ɗan ɗaga. To ya aka yi? Yadda aka kenan, ‘yan uwan naki su sun san halin ake ciki, sun sani, suna zuwa nan muna tare da su, kullum sai sun zo ma. Su waye? Ko zan iya sani? Ta ce da wane da wane. Na ce to an gama. Kuma Allah ya taimake ni da wane da wane, dukkan su ɗalibai ne masu ɗa'a. Ka san akwai ɗalibi mai ɗa'a, akwai ɗalibin da ko an gama matsalar shi dai ka ce Allah ya sawwaka. Akwai ɗaliban da an ce maka da tsakanin wane da wane ne, za ka ce to Allah ya sawwaka wannan, sai dai ku je ku yi ta addu'a, ko ya ce ku tafi kotu. Saboda me? Ka san ko ka faɗa masa ba zai saurara ba. Akwai ire-iren waɗannan. Ya ake ciki, ita abin da suke bukata shi, wai ya halasta ma ta zauna da shi ko kuwa? Na ce to akwai damuwa. Idan har aka tafi a taron, to dole ‘ya’yan za a raba biyu ne, ka yadda ka san kirista ya ruru musulma ne. Ka gane? Idan aka yi za ka ga a musulmi ya ruru kirista, to za ka ga an raba biyu. Mata
suna coci maza kuma suna ina suna masallaci nace to abinda zai faru kenan ƴaƴan za ku raba ne matan za su yi tare da ke mazan kuma za su yi tare da shi tace to ai malam matsalan ba shine ƴaƴan na sama yanzu haka ya fara koya musu wannan sallar yace to Allah ya sauka amma tunda naji ƴan uwan naki insha Allah ta'ala za a warware matsalar ajiyan muna gama waya na kira ɗaya daga cikin ƴan uwan nati nace ina son ganin ka nan muka haɗu kofar gida muka tattauna kuna da ƴar uwa wance tana aure waje kaza kuna da masaniye tana da matsala kaza mun dan taba ji labarin abun to wani mataki kuka dauka ana ganin kamar ƙarya take nace aje a zauna abun cika abinda kawai nake ba ku shawara kenan ku je ku zauna biye da za a zauna batun ka tambaye ta ita kade bai taso ku tambaye shi kade bai a zo a hada su waje guda ku zauna a cancare komai in ƙarya take ku hukunta ta illa iyaka in kuma shi ke ba daidai ba to ku dawo da shi kan saiti wallahi abinda aka yi kenan sai gashi karfe 11:30 na dare zuwa 12 sai gashi an kira ni an zauna maganan nan dai haka take amma dai ya ce rudin shedan ne Allah ya sa hakan amin ina hujja ai hujja shine ai da aka zo ma cikin sallar tsoro wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata to yanzu cikin tsoron kake da aka zo sallar tsoro ai sallah ɗaya ɗaya aka yi wa ya ga maka sai ayar baka fahimce ta bane baka gane bane kuma yanzu kana cikin tsoron ne ya zaka sallar tsoro yanzu mun fahimci abun in uwa wallahi suma tallahi mutashi mu bididdikin ƴaƴan da muka haifa maza mu bididdikin ƴaƴan da muka haifa mata kai har ma waɗanda suke ma'auri mu rika bincika yaya tafiyar imanin su da taqawarsu take yaya zamantakewarsu na addini yake in ba sa'a ba za ka shekara 15 zuwa 20 ka gina ƴarka akan tarbiyya kyakkyawa rana ɗaya wani ya zo ya rusa tarbiyyar nan ka aura ma wani rana ɗaya yi daga-daga da ita ina imani ga wanda bai kalli zina matsayin zina ba ce to su waɗancan sun yadda suna iya yin zina ba komai ba ne suna yi sannan ba wata shamaki ko wani abu tsakanin maza da mata ko abu ɗaya ne in ka ce maganin zina sai a ce maka ai matsalar zina shine ka yi baka biya ba amma in ka biya meye matsalar ai ko auren ma ai biya kai in mu kule da kyau Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu Allah ka sanya mana mafita Allah ka sa ƴan uwa su fahimci cewa akwai kiristoci da suka shiga cikin Hausawa akwai kiristoci suna nan aikin su shine akwai ainihin waɗanda su suna nan rigar kiristancin ce a jikinsu suna kiran Yesu Almasihu amma da larabci suna sa riga irin taka hadabin juma'a hada wannan ɗan hiramin da ake ɗaurawa na rawani hada shi abin takeici jiya ne nake kallon wani bidiyo na kiristocin da suka irin tasiri da suka yi a Afirka musamman a yankin ƙasar Najeriya alhaji an zo ana raba Bible shi mai raba Bible ɗin hada me hada ɗan hiramin shi waɗanda ake ba Bible ɗin kowace da hijab a jikinta zumbulele har ƙasa ba irin naku ba in za a bata Bible ɗin sai ta durƙusa har ƙasa sannan ta karɓa tace Yesu Almasihu ya saka da aka gama aka zo ana hira da su sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatul masihi abin da ke faɗa kenan assalamu alaikum wa rahmatul masihi wa barakatuhu suna na wance wane ina ba wannan kungiya godiya ta zo ta kawo mana wannan littafi mai tsarki Allah ya samu amfani da abin da ke ciki abin da fa ake kenan fa Hausa tan tagariya to sun shiga cikin maguzawa suna yada da'awarsu haka sun shigo cikin musulmai suna faɗaɗa da'awar mu yi hatara dukkanin wani wanda zai zo ya taɓa sallar nan daga yadda kaga ana yin ta to mushriki ne duk wani wanda za ka ga ya taɓa sallar nan daga yadda ake yin ta ba yahude ne duk wani wanda za ka ga ya canza sallar nan daga yadda ake yin ta kirista ne kuma ka kalle su da kyau
ina so har kullun ka samu guarantee da tabbaci duk lokacin da kaga makaranta daya an samu rabuwan kai har gida hudu ko biyar to ba Allah cikin tafiyar makarantan to ire-iren waɗannan makarantan makarantun ka kalle su da kyau idan ka shiga zaka ga salloli ne daban-daban zaka ga wani raka'a ɗaya yake yi zaka ga wani raka'a biyu yake yi zaka ga wani uku yake yi wani kuma zaka ga yana hudu amma kuma sun sha bamban sallar wani baya ruku'u daga yazo ruku'un zai shafa guyo sai ya huce ya kai goshin sa kasa wani in yaji sujada ɗaya yake yi wani zai dago ya ƙara yin sujada biyu wani haka zaka samu kalsalolin sun kasu kashi-kashi idan ka tambayi malamin wace ce wadda ka karantar da ɗalibanka zaka ga akwai matsala shi wanda yake yi daban wanda kuma ɗalibansa ke yi daban shin akwai imani a lokacin da ɗalibi ya saba wa malamin sa a cikin lamarin sallah ai koyi aka ci ai ko to ya aka samu bambanci ya aka samu haka ya kamata mu kula yan uwa ya kamata mu sa ido ya kamata mu yi hattara ya kamata mu yi taka tsantsan da kaji an fara ce maka to ai shi ai huda-huda ma alqur'ani ai ba tsuntsu bane huda-huda wani abu ne daban to wani abu daban ake so a saka ci ba musulunci ba da kaji an ce maka namlatun qalat namlatun sarauniya ba tururuwa ba ce maka ba tururuwa bace to an sake layi akwai inda ake so a je da kaji an fara canza maka abubuwa to ka shirya sannu za a dauke ka kaco kam a kai ka wata anguwar da kai baka ma shirye zuwa wurin ba Allah ya kara ganar da mu wa aqamu ssala ka tsai da sallah ku tsai da sallah wadanda kake gargada su gane gargadin su ne alladhina yakshawna rabbahum wadanda suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi ba tare da sun ga Allahun ba wa aqamu ssalata kuma suka tsayi da sallah ɗan uwa sallan nan yadda muka ga ana yin ta hakan nan haka take ina faɗa mana a duk duniya in ka je sallah azhar nawa ne hudu ce lasar nawa ne hudu ce magrib nawa ce uku ce isha'i nawa ce hudu ce asbahi nawa ce biyu ce juma'a nawa ce duk inda kaje duniya haka take ko to duk wanda ya canza maka ita daga haka mai yaudari ne dan dan fara ne wannan shine kawai maganar ba ta yiwa duniyan nan dukkanin duniyan musulmi kwata su hadu akan abin da aka ce ma bata Allah bai alƙawarin batar da kowa ba ka gane ai sannan ita wannan sallar da kake yi wa ya koya maka ita la shakka malamin ka bai koya maka ba mahaifin ka bai koya ma mahaifiyarka bata koya ma ba rana tsakiya ka koye ta ka iya kuma idan za ka yi ba ka fitowa cikin jama'a kai sai ka boye a daki sai ka boye daki kai kade za ka yi kayarka shin addinin Allah haka yace ayi to makula wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi duk wanda ya tsarkaka to ya sani kawai ya tsarkaka ne dan kansa wa ila Allahi al-masir makoma a wajen Allah take Allah kamane kuma koma wacce take kyakkyawa na'am wa ma yaftalani wa rabasi wala malin tasu wala zillu wala haru abin da nace kenan wa ma yaftalaya wala lamwa na'am inna allaha yusmi wa man yasha wa ma anta bi musmi imman bil qubur kuma ira anta illa ya
faru summa qatul ladina kafaru kaifa kana nakir Allah ibada lada Allah ta'ala ya ce wa ma yastawil a'ma wal basiru makaho da mai gani ba su taba zama daidai wane ne makaho shine jahili wawa gabo waye al basiru shine mumini salihi qaniti wanda ya san abin da yake wala zulumatu dufai ba sa taba zama daidai wala nuru da haske mana kafirci bai taba zama daidai da musulunci wala zillu wala haruf inuwa ba ta taba zama daidai da zafin rana mana aljanna babu ran da za ta zo daidai da wuta abinda ko ake magana kenan wa ma yastawil ahya'u walal amwat rayayu ba su taba zama daidai da matattu mana mu'minai musulmai ba su taba zama daidai da kafirai inna allaha yusmi'u man yasha lalle hakika Allah shine wanda yake jiyar da wanda yake so wa ma anta bi musmi'in man fil qubur kai din ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin kabari ba waye wanda yake cikin kabari shine kafiri duk wanda ya zama kafiri in ka shekara wa'azi ba zai taba ganewa ba wanda ya zama jahili to sai dai ayi Allah ya so ya gane yake ganewa kuma ka sani ba kai ne farkon manzo ba wa in min ummatin Allah ce babu wata al'umma da ta shude kafin taka ta zo illa khalafiha nadhir face mai gargadi ya shude a cikin wannan al'umma ya mata wa'azi ya kira ta ya nemi saita ta akan tafarki madaidaici in anta illa nadhir na tsallake in anta illa nadhir kai din ba kasance ba illa nadhir face mai gargadi ma'ana kai gargadi ka ji hankalin masu hankali mai hankali shi Allah ke sawa ya gane Allah tabbatar da mu cikin masu hankali inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira Allah ce lalle mu din fa mu ne muka aiko ka mu aike ka da gaskiya bashiran kana mai bushara ga masu da'a wa nadhira kana mai gargadi ga masu sabo wa in min ummatin Allah ce babu wata al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabata illa khalafiha nadhir face sai an samu mai gargadi mai wa'azi ya gabata cikin wannan al'umma ya kira ta zuwa ga tafarkin tsira in ta karba ta tsira in kuma ta ki karba to halaka ta tabbata wa in yukazzibuka Allah ce idan sun karyata ka sun ki karbar sakamakon faqad kazzaba alladhina min qablihim hakika waɗanda suka gabaci mutanen ka fa sun riga sun karyata mutanen su ma sun karyata manzannin su waɗancan manzannin ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat waɗancan al'ummomin Allah ce manzanninsu sun zo masu da hujjoji wa bizubur sun zo masu da littattafai wa bil kitabil munir da kuma littafi wanda yake mai haske mu kula da wa bil kitabil munir yana daga cikin azzubur din amma mai tabi wa bil kitabil munir ne dan a karfafa zancan illa iyaka saboda ai idan ka ce wa bil kitabil munir ka ce qur'ani ne ai qur'ani bai gabata a da can baye sai daga baye ya zo kenan an maimaita wa bil kitabil munir dan a ƙara tabbatar maka da abin da ke cikin azzubur din waɗancan azzubur din kowanne ɗaya daga cikin littafi ne wanda yake cike da haske duk wanda ya bi ya rabu da duhu Allah ka raba mu da duhu Allah ce summa akhadhtu alladhina kafaru sannan sai na kama waɗanda suka kafirta bayan sun bujire wa sakon da na basu fa kaifa kana nakiri yaya inkari na ya kasance kan abin da naki idan naki abu kuma mutane suka aiwatar da abun idan na tashi daukar fansa me ke faruwa halaka ce ba ta yin kyau ga wanda Allah ibibi sawunsa Allah karka bu sawun mu Allah ta'ala kama na afuwar kurakurai sai Allah ya ce mene gaba Allah rahama alam tara alam tara anna Allah anzala min as-samaa وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ
في الأنعام مختلفون ألوانه كذلك إنما كشلا من عباده الأولى ما إن الله عزيز غفور الله باي لا tunda abun ya zama yadda ya zama sai mu ba a hankali ko na'am Allah ta'ala ce alam tara ashe baka gani ba ya kame sauraro annallaha anzala minas samaa'i ma'an cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da ruwa daga sama bayan Allah ya saukar da ruwa daga sama fa akhrajna bihi samaratin Allah ce sai muka fitar da ya'yan itatuwa bihi da shi wannan ruwan da muka saukar mukhtalifan alwanuha launin ababan marmarin nan da bayi ke ci Allah ce ya sha bamban idan ka kalli apple ya sha bamban da mangoro idan ka kalli mangoro ya sha bamban da lemun zaki idan ka kalli lemun zaki kalarsa ta sha bamban da ta abarba amma dukkan su ruwa ɗaya suka sha suka rayu kuma kowa ya fito kalarsa daban Allah ya ce to ba wai waɗancan tsirran kaɗai ke da irin wannan launin ba ko saɓanin kala wa minal jibal Allah ya ce daga cikin duwatsu ma judad akwai mabambantan kaloli launukan su sun sha bamban bidun akwai farare far dutse tar ka ganshi fari sal alaji kamar alashi wa humrun akwai kuma jajaye jajaye jawur ko jajur ko jajir jazur jawur jabau to ka gane ai mukhtalifun alwanuhu alwanuha Allah ce launin su waɗannan duwatsun ya sha bamban wa garabibu sudun akwai wasu duwatsun ma bakake ne kirin garabibu sud ana cewa garbib aswad asalamu aswad garbib ne aswad garbib baki wulik baki kirin baki tilin ko baki tilis haka dai duk abin da ka saba faɗa shi nake nufi garbib aswad garabib sud wasu kuwa Allah ce bakake ne kirin wajen bakin ma bakin ya kai baki alaji baki kirin dutse baki kirin in ba Allah ba waye sai wannan aiki to yadda ka ga duwatsu su ma launin su ya sha bamban kamar yadda tsirrai suka sha bamban wa minan nas Allah ce daga cikin mutane ma su ma launi ya sha daban akwai farare akwai jajaye akwai bakake akwai doroyi yalo su kansu mutanen kala-kala ne a bakin ma launi-launi ne bakin ɗan Najeriya ya sha bamban da bakin ɗan Sudan a Sudan ɗin ma bakin ɗan ainihin Sudan ya sha bamban da bakin ɗan Sudan ta kudu idan ka kalli bakin ɗan Najeriya ya sha bamban da bakin ɗan Chadi ko bakin ɗan Kamaru za ka ga bakin nasu ya kai baki-baki idan ka kalli fararen su ma za ka ga fararen kala-kala ne akwai wanda za ka ga farin ya yi fari akwai kuma wanda za ka ga farin ya yi ja kamar ka taɓa jini ya fito sai sun haɗa hannu ya ka ga wannan hannun fari ne dai amma kuma fari wannan kuma fari ne amma kuma me ja ka je kuma inda ya ka ga wani fari shi kuma gashi nan dai shi fari-fari wankan tarwaɗa ake sha ko menene Allah ji kan maza ƙala rawi ya ce da kaji mutum ya ce maka wankan tarwaɗa ya ce tsoronka kawai yake ji yana tsoron ya ci ma baƙi ya ce ba wani tsaka-tsaki kawai daga fari sai baƙi ne daga fari sai baƙi ƙala rawi ce da kaji mutum ya ce ma wankan tarwaɗa ya ce tsoronka yake yana ɗan jin nauyinka ne kai cewa baƙi ku samu matsala ce kawai ka inda ba fari ba ne baƙi ne kai kawai to ka je indiya alaji ka kalli indiyawa za ka ga shi wani ba fari can ba
ba kuma baki ba kuma ja ba haka dai gashi gashi nan to wannan halitta ce irin ta Ubangiji waddawa bi ka kalli dabbobi irin na dawa alaji ka kalli kura ka kalli damusa ka san launin su daban ka kalli kare ka kalli kerkeci a cikin karnukan ma akwai farare sel akwai kuma bakake kirin akwai kuma jajaye jur akwai kuma brown shi kan shi launin damusa za ka ga kala kala ne daban-daban wannan halittar Allah kenan wal an'am dabbobin ni'ima ka kalli raquma suma kala kala ne akwai farare akwai kuma me jajaye akwai kuma me bakake ko baki wuluk to ka kalli shanu suma haka suke ka kalli tumaki haka suke ka kalli awaki ai cikin kaji ma ka zo hada wake wake wata ma da aka yi ta aka mata kazuwa birci birci alaji eh da ka san me kirci za ka gashin da ya miƙe kuma haka Allah ya kai sa muktalifun alwanuhu Allah ce dukkan waɗancan ababan da muka lissafo maka launin sai ya sha bamban kazalika yadda wancan ya sha bamban su ma waɗannan nasu ya sha bamban innama yakhshallaha min ibadihi alulama'u abun sani kawai masu jin tsoron Allah daga cikin bayinsa sune malamai ka fahimta abin da yake nufi malami shike jin tsoron Allah duk wanda kaga baya tsoron Allah to ba malami bane duk rawani mai rawani inda yana mabanna ba malam bane duk charbin mai charbi inda ya mabannaci ne to ba malam bane duk dage wandan mai dage wando inda yana ta'annuti ba malam bane duk gemun mai gemu inda yana bibiyar ƴaƴan mutane to ba malam bane innama yakhshallaha min ibadihi alulama'u abun sani kawai wanda yafi kowa jin tsoron Allah ko wanda ke jin tsoron Allah daga cikin bayin Allah din sune malamai mai ai malamai ya kamata su ji tsoron Allah a kai ma ya kamata ka ji tsoron Allah abinda ayar take nufi shine mai jin tsoron Allah shine malami wanda baya jin tsoron Allah wannan shine gabo jahili wawa illa iyaka inna allaha azizun ghafur lalle Allah gagarau ne kuma mai gafara Allah kama na gafara kan kurakure da muke aiwatarwa Allah ya ce mene gaba al-rahma innal ladhina yataluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله نعم إنه غفور شكور إن الذين يتلون كتاب الله للي وأن سكي كرنت لتافن الله للي وأن سكي كرنت لتافن الله كافن شاي للي وأن سكي كرنت لتافن الله وانيني توكاريكي ككرنت كفهمت kai aiki ka tsira abinda Allah ke nufi kenan innal ladhina yatluna kitaballahi ba ce maka innal ladhina yatluna kutuballahi ba kitaballahi guda nawa guda dai to ka akkafa kanka akan littafin nan ka dagar da kanka kan littafin nan wajen sanin bakin sa da ma'anarsa da kuma kokarin yin aiki da shi idan ka rike wannan to ka tsira in ka aje to za ka yi can ka yi can ka yi can kuma ka gama ba ka gama ba lalle waɗanda ke karanta littafin Allah wa aqamus sala kuma suka tsayi da sallah wa anfaqu mimma razaqnahum suka ciyar daga abinda muka azurta su da shi sirran a asirce wa alaniyatan da kuma a sarari Allah ya ce to ire-iren waɗannan su ne waɗanda yarjuna tijaratan suke fatan wani kasuwancin da za su ci gagarumar riba lanta bura wannan kasuwancin baya tasgaro wannan kasuwancin baya cin ƙasa wannan kasuwanci duk wanda ya yi shi Allah ya ce to lalle ya ci nasara ya ci riba suna hakan ne
liwaffiyahum ujurahum, dan Allah ya cika musu ladarsu, wa yazidahum min fadli, kuma dan Allah ya dada musu daga falalarsa, innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai gafara ne kuma mai godiya game da aikin da bayin sa ke yi. Allah ka gode wa ayyukan muka karba. Na'am. Wallahi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi innallaha bi'ibadihi la khabirun basir. Ya faru. Thumma awrathna alkitaba alladhina astabayna min ibadina. Na'am. Faminhum zalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum sabiqun bilkhayrati bi'idhnillah dhalika huwa alfadlul kabir. Walladhi awhayna ilayka min alkitab, Allah ce lallai abin nan da maka wahayinsa na alkitab alqur'ani kenan. Innal ladhina yatuna alkitaba ko to wallazi auhayna ilayka min alkitabi, lalle abin nan da muka yi wahayin sa zuwa gare ka na littafin Allah shine alqur'ani, huwa alhaqqu. Karka yi shakka, karka yi shayi, karka yi taba ba ko tantama, shi din shine gaskiya. Karka yi da na sanin rukan qur'ani dan uwa, inde ka rike rike ka ta kam kai aiki, wallahi kai ne a sama. Alqur'ani yazo musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata dukkanin littafin da ya gabace shi. Matsalar Qur'ani shine abin da ya biyo bayan sa. In dai yayi gaba littafi yayi gaba to yana tare da shi, amma in dai bayi ne to akwai matsala. Inna Allaha bi'ibadihi la khabirun basir, lalle Allah game da bayin sa mai ba su labari ne dan akan idan sani suke aiwatar da komai. Bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare muhimmin sa, ya isar da sakon, ya tafi. Me ya faru da littafin? Ba dauke shi akai katukan ba, a'a an bashi an gadarwa wasu bayi na musamman. Summa awrasnal kitaba alladhina istafaina min ibadina, sanan sai muka gadar da littafin nan zuwa ga bayin mu na musamman da muka zaba. Wasu ne muka zaba, muka damka musu littafin, muka ce ga yadda za ku yi. Faminhum, daga cikin waɗanda aka damka ma littafin, zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa da kansa bai yi daidai ba, ashabul mash'ama kenan. Wa minhum muqtasid, daga cikin su akwai wanda kuma shi yana tsakatsaki, ashabul maimana kenan. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, daga cikin su akwai wanda ya riga rigaye wajen aikata alkhairi bisa idhnin Allahu. Wasabiquna sabiquna kenan, ka gane ai? Wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im, ai da ma falan uku ne, imma dai ashabul maimana ko ashabul mash'ama ko kuma sabiquna sabiqun, illa iyaka, ka gane ai? Ashabul maimana, ashabul mash'ama, sabiquna sabiqun. Zalimun li nafsihi, wanda ya aikata ba daidai ba zai karbi sakamakon a hannun hagu ne. Muqtasid, wanda ya takaita bakin iyayensa, bakin gwargwado, yayi bakin abin da ya samu, bakin iya kokarinsa, shine wa wanda zai karba a hannun dama. Ah, sabiqun bil khairati bi idhnillahi, fa shine wanda ya dage tukuru, yayi bakin iya abin da zai, ya dage, ya ƙara dagewa, kan dagewa ma ya ƙara wata. Kasan shi wancan da yayi baki abin da yayi kwalaf sai ya kwance. Shi ko wannan yayi yayi ya gaji, amma haka zai ƙara. Ya bayar ya bayar ya bayar, kuma haka zai ƙara bayarwa. Shi ko wancan da ya bayar ce kai Allah ya bayar je na bayar yau. Ba ka ji ba an tabo gidan wasu na MOD. Eh mana. Na bada jiya, na bada shekaran jiya yau shikenan, kawai je kada Allah. A'a. Shekaran jiya ka bayar eh. Jiya ka bayar eh. Yau ma ka bayar, gobe ma bayar, jibu ma bayar, gata ma bayar, citta ma bayar, masora ma bayar, kimba ma bayar. Ka yi ta bayar wa masoro, shi ma ka bayar. Ka gane ai? Shi aikin Allah bai karewa. Ka yi ta yi. Sabiqun bil khairati bi idhnillah kenan.
wannan su din a wannan fagen na musamman ne ba kowa ke samun isanin din ba sabiqun bil khairati bi idhnillah was sabiquna sabiquna zalika huwa al fadlul kabir Allah ce wannan fa shine falala wacce take babba ka wayi gari ka samu kanka daga cikin sabiqun bil khairati bi idhnillah ko ka wayi gari ka samu kanka cikin muqtasirun to kai ta mara ba amma dai zalimin li nafsihi Allah ya sawaka kuma yo zalimin li nafsihi din ita ce kan gaba malam boka Allah ya sawaka yana ansa sunan malimi amma zahirin hakikanin gaskiya boka ne suna nan Allah ya sawaka ina ganin ya kamata mu tsaya rama sallallahu alazim abinda muka karanta zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba mu dalibai da muke bi su hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara masu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara masu yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore masu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah kara masu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu haɗu a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana